kana ji Maris ya babiyana ne tsarecinta ya fito irin nan yarinyar can na rantse miki da girman Allah da sai ta ci uwar mu da kuɗi wai kin gan bebin ne wannan wata ne da yarinyar can fa kun san albishirin ki sayyada kun san maza suna son mata ina irin wanda gaban su a cike irin ana ce mishi uf toto din nan kun gane ai albishirin ki sayyada kun ga ne yarinyar ne irin ku nemo min yarinyar can mana sayyada albishirin ki babu inda zan samu yarinyar nan wallahi ban albishirin ki goro da muna video call da G-Fresh na nuna mishi mark na kafana na accident din nan sai irin sai na tura mishi hoto na sai ya ce batta da hankali ya ce ki je ki yi video ki sa tukun su duba mai kyau kuma zan yi target mai share ya kira ni a yace sweetheart mun yi magana da Maris karki ce na munafurce ki nace kaman ya ai mu yan group daya ne yace Maris ta yi video call da ni ta nuna min cinyanta da ta yi accident da kika ban labari nace yes amma kuma da suna da bukatar su yi wannan bidiyon za su yi min magana tura musu hoton jikina mai kyau su samu mark mai kyau su tura yan gwalaken asara yan wala ba za a kalla sarecin ki ba mu yan group din mu ba mai infection a gurin babu mai infection babu duri mai bargo ya salam ka ga yarinyan can very clean ba you can live ya that salam barin tura maka kai ce na ya salam kutamar ba na mu tura min yanzu kai mun magana yanzu nan tura maka wai ka ga manjalisan dinkin duniyan ta ne haka fa inna lillahi Maris babu inda za a samu min yarinyan nan wallahi ban santa ba wallahi ga wata ta ce ita ce fa ga wata ta ce ita ce fa nan ina take bari ni mama na ki zo ai ta hawo ta mun kamera Tun arziki ya same shi sunanta Tun kutubar bro ba ta hawo sama kina da kayan arziki Maris ki sauka ki je ki ci gaba da business dinki in kin gama ki dawo I need that girl amma ni take turawa message tsaya tukunna ni ma sai na je na sha kallo tukunna wallahi kar ayi da kai kanina kutubar bro ba batun wasa ba yana ce tsiraicin ta ya fito haka ko ni na gariyar na wallahi zan iya mata kyauta baba mami wanda kyauta ne za ka kara mata ya salam je ka ga kayan daɗi jama'a ku bi Maris karke da ki tura